da mulki ma'aiki, kai kake ba mu har mu dinga aiki ma'aiki, kai kaɗai ne ba ma yi ma shariki ma'aiki, ya Allah na ka yassare ka ba mu dan ma'aiki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, kai salati a gurin abun rikona ma'aiki, sarkin da ya yo hijira zuwa Madina ma'aiki, na alaye tsatso jini ganana ma'aiki, basu nake ya rabbana ka karo mini dauki kafin na wuce zanga mai gidana ma'aiki, Abu Ahmad Said miji gazina ma'aiki, dan bodiya yayi bisharanka a Kaduna ma'aiki, kuma tabbas ka zo har ka kare dinin ma'aiki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, Mana waka cikin ta sai da Zara ma'aiki, da Imam Hassan sai ni daga Zara ma'aiki, da Imam Ali ma gwarzo miji ga Zara ma'aiki, daga yau na sauya suna na ku kira ni da bawan ma'aiki komai na faɗa na san na rage ka ma'aiki, domin Allah da kansa ke yabanka ma'aiki, Ni kadai ne ya san kake yabanka ma'aiki, kowa ka gani ba shakka ya ce albarkan ma'aiki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, kowa ma na sane kawai mu furta ma'aiki, domin sayo bacci mutum ya huta ma'aiki, bakin manzon mu za ka wulakanta ma'aiki, kaji ba ka son sa ba shakka wata rana sai ka fi jaki ni burina kawai shine yabanka ma'aiki, su faɗi jini tsokar jikinka ma'aiki, maula alima kani yake a gunka ma'aiki, komai ba na so ba shakka ni dai a bar da ma'aiki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, dukkan matsayi ya kare gabanka ma'aiki, domin Allah da kansa ke yabanka ma'aiki, ya kara na ji ya ce ba kamar ka ma'aiki, kuma zan maimaita don Allah ku kira ni da bawan ma'aiki ranar maulidi dole ne mu taka ma'aiki, siyo shadda yadi duka mu dinka ma'aiki, miyo murna dukan mu mi wanka ma'aiki, ni ta mu dagwas don ma'aiki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, mai imani shi za ya so ya banka ma'aiki, sai dan wuta ne kawai za ya barka ma'aiki, watsatse ne baya son ayyabanka ma'aiki, ni burina kar a fi ni kaunar ma'aiki komai girman mutum ya ce na barka ma'aiki, ko matsayin da nasa bayyana ka ma'aiki, ko kuɗi ma ya samu don isar ka ma'aiki, in ka ƙi kuwa za na ganka in juya da tsaki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, soyayyar ka ta gina a jikina ma'aiki, har ta tsanani ko ina sun nuna ma'aiki, da yayayen gidanka mai madina ma'aiki, mai zaka kawai za na gan shi ne tsalle har ma da ɗauki dan maulidi kowa yana ta murna ma'aiki, maza mata kowa yana ta nuna ma'aiki, mu ciyo wanka farin ciki mu nuna ma'aiki, ni jakun mu dagwas don ma'aiki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, kafa tafawa ma'aiki, har ma juyawa ma'aiki, juyin takawa ma'aiki, in baka iyawa ma'aiki, kan wuri na wuce ba na sanya cikin wakar ma'aiki daga kai ba kowa ma'aiki, ka zarce kowa ma'aiki, hasken haskawa ma'aiki, yake ba kowa ma'aiki, sirrin jirgin nuhun na da manzan mu ma'aiki ɗaukakakke ɗan Amina manzon mu ma'aiki, mai yarin baiwa ma'aiki, hasken haskawa ma'aiki, sarkin tsarkaka ma'aiki, ya kai ka rabawa ma'aiki, ni zan maimaita don Allah ku kira
da bawan ma'aiki. Sarkin tsarkaka ma'aiki, karfin karfafa ma'aiki, mu dai mun bi ka ma'aiki, da Madina da Makka. ma'aiki, Haihuwarka zan murna ne tsalle na buɗe baki. ɗaukakakke ɗan Amina manzanmu ma'aiki, Ranar murna ce ma'aiki, sai mun tantance ma'aiki, wani ya bi itace ma'aiki, sai har ya dauce. ma'aiki, Ki kowa ɗan uwa ka kama manzanmu ma'aiki. Tushen addini ma'aiki, ko in ce imani, ma'aiki, ɗan uwa ku biyo ni ma'aiki, sirrin zamani. ma'aiki, In ya kai min ya Allah ni dai kai mun dan ma'aiki. ɗaukakakke ɗan Amina manzanmu ma'aiki, Wa ya kai ka iyaye ma'aiki, gatan yanyaye ma'aiki, har ma ganyaye ma'aiki, mu dai mun waye. ma'aiki, Ganna na ta daga yau ku kira ni da bawan ma'aiki. Na san da Husaini ma'aiki, su ne imani, ma'aiki, na fi na bar raini ma'aiki, na dan addini. ma'aiki, In ka so manzo ka bar su ba shakka ka ɓata baki. ɗaukakakke ɗan Amina manzanmu ma'aiki, Dan zana tsaya Muhammad mai safina, ma'aiki, jirgin tsira ya'ya ga annabina. ma'aiki, Gidansu kawai ni zana je na zauna, ma'aiki, kuma zan nana ta don Allah ku kira ni da bawan ma'aiki. Ladan waƙar ya Allah kai ta bawa ma'aiki, gwarazanmu wannan da si da kewa. ma'aiki, Ahmad Amin sauran masu bai